sallama nake wa amsa min dawa alaika salam roƙo nake sallama ta yau nake a gidan da amsawa suke salama alaikum Hassan da Husaini da kuma na annabiwa akwai wata magana a zuciya ce sona take faɗa kowa ya ji an ce wasu kansu ɗin yake an ce ba a faɗa sai shi fito ni tambaya nake annabi da Fadima yaya take amsar ku nake nema kara na Fadima kuma ne kairo mafiya kuyan annabi Fadima ita to ina take ya ce ta sansa ce to shi ɗin wai a ina yake yaya take ya suke ita ce zuciyar maganar ake zo kara annabi sai idani ya saka rashin girma inda ta dawo idan ya gano tarihewa yake ko iyalan magaji ba da masu sarkin makaki mata yin waiwaye tafiyarta da ta sasan suke inda ta yi magana sai a jiyo don a ga annabi mai girma sokara annabi na faɗi mahimmanci kairo mafiya idan ta faɗa maganar hakanan take da annabi ma ya ji ta ke gaskata maganar yake mai faɗa da faɗin ilahu ne harshen ta daban yake ya bar ta a duniya a maka a aljanna ya gani ta gariba wasu hannun madadi har faɗar girman su ma ake kare su gaba ɗaya a ƙasar da batulu duk suke sai fiɗa mukaddima har musamman mulkar su take ka tuno ta al'ahira inda girman matsayin yake da rahima kara annabi na faɗi mahimmanci kairo mafiya abin da ya ce nan gursaiwa ake wai ni tambaya abuwa take koko anya take abuwa zai yi yabon ko ya kai kullewa yake ina ne sarki ko faɗa min ta inda zan yabi da salima nutsuwa a gurin take Fadima baba ku ba mana kai dukawa suke wannan amutinan atake ta ce tashi ake kun baya kuriti mai cikar girma a duniya da kiyawa sokara na Fadima kuma ne kairo mafiya mulki sarauniya girmanki da mulki zaki wuce a rantsewa kowa da dabi yake uban kowa ya kasna ka girmama ta kawai ake na da ke kira ne in zo ki ce ka kara ta ka ɗauka kaiwa wurin ya san Fadima bayan tawa ake masu girman makuti a gidanta yan maula suke malamai haɗuwanta ne a gidanta su bayi suke domin yaya muke a gidanta zamuwar dukan mai nema kara annabi na faɗi mahimmanci kairo mafiya da Fadima kurke wannan sirri suke ɗaya baya bar ɗaya ne kuma ga su gaban suke wata annabi ya kira ta uwa kuma gashi ana take kudi su ya Fadima da kai kuma a kaina a nan ne zan tsaya in saka a yaro ko nake a yana da Fadima ki karki baitin da nake dan sayyidina Ali da Hassan da Husaini bara nake Umar ne
ki kira ni Madina